Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin littafinmu Kwarton Yaro kashi na 7. Malama Hajara da Audu kuwa sun jima sosai suna kashe arnansu bayan sun koma fitowa wanka. Suna nan falo bacci ya awon gaba da Audu tare da na shanun ta cikin bakin shi. Malama Hajara sai shafa kansu take yi tana jin ina ma duniya ba za ta guje ta ba da ta auri ɗan saurayin ne. Iya kuma komai gashi ya iya cin abin, tabbas idan ta aure su sai kowa ya san akwai abin da ke tsakaninsu. A hankali ta zare nishaninta daga cikin bakin shi, tana janye jikinta ta shiga wanka kafin ta fara dafa musu garau-garau. Kamar jariri haka ya tashi yana lalubar Malama Hajara, amma ya ji wayam da sauri ya diro kan kujerar. Yana kiran malama, can ya ji sautin kiɗa yana tashi a wajen kicin. Da sauri ya yi gun yana zuwa ya mata wata muguwar runguma, tare da sumbatar kumatunta saboda ya fi ta tsayi. A nan kicin ɗin sai da ya jawo mata kujera ta hau ta yi masa abin nan. A ƙasa-ƙasa ta tura masa abin nata. Kana ya zungura mata abar, ya saki ihu. Sai wannan ɗinta yake yi. Sam Audu baya jinta sai ƙara wuta yake yi. Ba gudu ba ƙaƙƙautawa. Nan take suka shiga kurma ihu. Sai da ya gama juye mata kafin ta zame daga cikin kujerar ta faɗi tana gwale ƙafafuwanta saboda zafin da take ji. Abincin da basu ci ba kenan ta kashe gas ɗin, suka shiga ɗaki suka yi wanka tare suka shirya zuwa restaurant su ci abinci. Haka suka shirya suka fito, tana gaba yana biyar ta kamar raƙumi da akala. Har lokacin abarsa miƙe take ƙyam kamar rago. Suka shiga mota, Malama Hajara tana sane da abarsa a tsaye take. Ta ƙi kwance, aiko ta shiga girgiza mazaunanta. Tana juya su, Audu dafe wandon shi yayi. Suka shiga mota suka bar unguwar, sai murmushi take musu tana wani manne masa kamar cingam. Suna hawa babban titi, daidai babbar mota ta zo dab ɗauke da siminti. Ita kuma sam Hajara bata lura ba, hannunta ɗaya na can kan abin Audu. Dab ta kwashe motar su ta ringa malum ta juya su kamar waina, sai da ta kai gun wani ƙaton dutse. Ta daka ta tsaya cak. Masu ihu suna yi, masu faɗin shikenan sun mutu suna faɗi. Mutane suka runga zuwa gurin suna kururuwa Malama Hajara a taimake ta. Shi kuma Audu sabuwar kaciya ya samu domin wani ƙarfe da ya maƙale ya yanke wandonsa har ya kai kan abarsa da ke tsaye cikin abin nashi, sai jini ke zuba kamar abar za ta tsinke. Gaba ɗayansu ta windo aka fito da su. Idan mutum ya ga motar ba ya ce mutane sun fita da rai ba a cikinta. Nan aka kai su asibiti. Alhamdulillahi Allah ya sa babu wanda ya mutu a cikinsu, amma fa sun ji ciwo sosai. Sai da aka je ne likita ya ga har da Audu yana da karya a hannu. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi domin kowa ya ji accident ɗin sai ya yi mamaki me haɗin Malama Hajaru da Audu. Sosai hankalin Tukur ya tashi lokacin da labari ya riske shi cewa Audu ya yi accident har ya samu rauni a mugun wuri. Hankalin shi ya tashi, amma zuwa suka yi ido huɗu da Malama Hajara komai ya lalace. Me ya haɗin Audu da tsohuwar matarsa Hajiya Hajara saboda tana da cutar ƙanjamau HIV, shi yasa ya rabu da ita kuma ya hamdala gun Ubangiji da ya sabe da shi. Nan fa jama'ar gari suka shiga labarta musu abin da ke faruwa tsakanin Audu da Hajara, har da su ma saboda tashin hankali da kuma da na sanin sakar Audu ragamar rayuwarsa. Audu kuka yake kamar ransa zai fita saboda yana yin da na sani. Sannan Malama Hajara a rayuwarsa ya ji gaba ɗaya ya tsani kansa, ya ji gaba ɗaya ƙwarar mutuwa da rayuwar da zai yi a nan gaba. Ran Tukur kowa idan ya yi dubu ya ɓaci saboda jama'ar gari sai gaya masa suke cewa Malama Hajara ta daɗe tare da Audu suna sharholiyarsu kuma tana da manufa ta ƙi gaya masa cewa tana da HIV. Saddam da Zee suka fara shirye-shiryen aure domin Zee so take duniya ta san wa za ta aura. Sai da suka gama shirye-shiryensu har lefe sai da suka haɗa iya su biyu kafin Alhaji Mamman Mai Hula ya san halin da ake ciki. Aiko ya buga kai a ƙasa ya ce bai yarda da auren ba. Hajiya Turai ko a jikinta domin ita ta yarda da auren sosai kuma take ba da tata gudunmuwa. Da Alhaji Mamman Mai Hula ya ga ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya kasa tsayar da auren, ya yanke shawarar aikawa a kashe Zee, amma sam ba su samu nasara ba saboda sosai Saddam ya saka wa Zee matakan tsaro. Ya san halin mahaifinsa ciki da waje, kuma ya san me zai aikatawa. Zee na gaya masa cewa an kawo mata farmaki ya shiga tashin hankali sosai, amma sai ya gaya mata cewa mahaifinsa ne. Aiko Zee ta yi zuciya, ranta ya ɓaci nan take ta hau online ta shiga turawa Alhaji Mamman hotunansa na tsiraici. Shi da ita har da bidiyo da ya ci ta yana ihu. Bidiyo kusan 10, hotuna kuwa ba a magana.
sun kai 50 har ma a editing ɗinsu da aka yi da yawa. Alhaji Mamman ya ƙara shiga tashin hankali saboda ya san Zitsaf za ta iya sakin waɗannan hotunan da bidiyo idan bai bari ta auri Saddam ba. Sai da ya amince kafin ta ce masa saura mataki na biyu, tana son naira miliyan 50 da hidimar biki tunda ba ta da uwa ba ta da uba, kuma shi ne sanadiyyar da ta bar 'yan uwanta. Bayan da ya haka ya tura mata kuɗi cikin different account ɗinta saboda kada a zarge ta da samun miliyan 50. Haka aka shiga gala. Ranar aure event 7 zai ta yi har da lesbian day saboda babu mai faɗa a ji. Ranar da ta tare ko rashin kunya kala-kala. A gaban Alhaji da Hajiya Turai sai ta haye saman cinyoyinsa da tana goga masa mazaunanta akan abansa. Haka Alhaji zai tashi ya bar falon kamar ya haɗe rai ya mutu saboda baƙin ciki. Hajiya Turai ko a jikinta saboda ta gani take kamar wayewa ce da kuma tsananin son da suke wa juna. Zizi ya shigo yana kwala mata kira. Zo ki ji wani albishir da Sweet Mom ta yi mana. Za mu je America, daga can mu wuce Malaysia, daga can sai mu wuce mu yi aikin hajji. Wani tsalle ta yi tana kankame su tana ihu, wayyo Allah, zan je ɗakin Ka'aba. Duk ta ruɗe sai ihu take tana hauka. Saddam ya ɗora bakinsa akan nata yana zuƙa. Gaba ɗaya hannayensa suna yawo a jikinta yana shafa ta ko'ina kafin aka wannan ɗinsu. Aka soma kashe arna. Ko sai mutsu-mutsu take, sai shagali kawai suke kwasa. Sosai Hajiya Maryam ke tsima Bintalo. Tana bata kaya mata, tana tare da bata shawararin zamantakewar aure da kuma abin da aure ya kunsa. Har ta fara sakin jiki da su tare da shiga kicin suna girki, kuma babu abin da ya shiga tsakanin da Hamma Aliyu. Sai wasan ɓuya da shi take yi, shi kuma yana nuna mata bai damu ba, amma Momi tana kalle da su duk wani motsi nasu akan idanunta. Yau tunda Aliyu tashi yake jin zazzabi a jikin shi, da ƙyar ya shirya je gun aiki, kuma yana dawa ya shiga ɗakinsa. Sosai ya ba wa Momi tausayi domin ta san ciwonsa yana buƙatar mace, amma ba ta son yi wa Bintalo dole, shi yasa ba ta yi mata magana ba. Amma bare mata ta yi mata dabara, ta ga tana fita a ɗakin Aliyu ta yi ɗakin su Raihana. Ta kira Fatima, zo ki kai wa Aliyu abinci da maganinsa. Baya da lafiya, ta faɗa da ƙarfi tana zaro idanu. Har Raihana ta taso. Momi ta tsayar da ita tare da cewa ki bari kawai Fatima ta kai masa. Jikinta na rawa ta karɓa ta yi hanyar ɗakinsa. Ko da ta ji yana dunƙule cikin bargo, sai matsa cikinsa yake da hannuwansa. Da sauri ta haye gado, tana yaya bargon haɗe da cewa Hamma me ke damunka? Da sauri ya riƙo hannunta yana cewa Fatima ki taimake ni don Allah. Wallahi mutuwa zan yi idan ban samu abin da nake so ba. Da sauri ta rufe masa baki haɗe da girgiza masa kai. Tana ba za ka mutu ba Hamma. Kai mai taimakon al'umma ne, ba za ka mutu ba. Da sauri ya janyo ta jikinsa yana cewa to Fatima, kin yarda na yi cike da ke? Cike da mamaki da tunanin me yake nufi ta ce Hamma me za ka yi? Bata ƙarasa magana ba. Ya cafki lips ɗinta, ya shiga zuƙa yana jan harshenta, yana juya ta. Wata uwar ajiyar zuciya ta sauke, tare da shigewa jikin shi tana mutsu-mutsu. Hannuwansa ya zura cikin na shanunta masu laushi kamar lambu, yana kama su suna saɓule masa saboda tsantsi. Da sauri ya janyo ta jikinsa, suka ƙara haɗewa, yana zare mata rigar, ya kai bakinsa daidai kan abin nata ya shiga zuƙa. Abun mamaki, yana saka hannunsa ƙasan abinta ya ji shakaf da ruwa. Ta ƙara shigewa jikin shi tana matsa kafafuwanta. Kwantar da ita ya kana ya fara lasar gurin. Yana wannan da harshe. Nan take Bintalo ta fita daga cikin hayyacinta. Ta shiga matsa kafafuwa tana kuka. Tana Hamma ka daina. Kar Momi ta ji mu, tana nan bata fita ba. Ai kuwa ya ji kamar cewa take yi ya ƙara ba da himma gurin wannan ɗinta. Don Allah Hamma Aliyu ka daina, ƙaiƙayi nake ji, ka daina, zan yi fitsari. Gashi nan zai fito haka ta ringa ihu tana yi tana wannan ɗinta. Sai ga ruwa sun shiga subuwa, sai da ya bari ta huta kafin ya fara lailayawa ya wannan ɗinta, kafin ya kama abarsa ya zungura. Wani zafi Bintalo ta je yana ratsa ta wanda ya sa ta yi zillo za ta ɗago, ya saurin sake mayar da ita. Ya shiga wannan ɗin, sai kuka kawai take yi. Shi kuwa wani ihu yake faɗi. Yana daɗi Abba, Momi daɗi, Allah ya muku albarka da kuka yi man aure. Aliyu ya shiga bugawa Bintalo abun ba ƙaƙƙautawa. Aliyu buga mata kawai yake yi, sai ga Fatima ta wannan ɗin ruwa. Sosai ganin ta kawo ruwa kenan tana jin daɗi. Ai kuwa ya ƙara ba da himma. Juya ta yake yi kawai. Can shi ma ya wannan, sannan shi ma ya kawo da nashi. Sai da ya yi hutuna na minti 15 kafin ya janyo Bintalo yana tashi mu yi wanka. Ya ji ko motsi ba ta yi, gaba ɗaya ya ruɗe yana kiran na shiga uku, shikenan na kashe 'yar mutane. Wayyo Momi, ya zura jallabiyarsa kamar zararre ya fito daga cikin ɗakin. Yana kiran Momi, Momi ya ji falon shiru.
yana ɗaga kansa ya kalli agogo ya ga ƙarfe 3 na dare. Da sauri ya koma cikin ɗakinsa, ya ci baho da ruwan zafi ya dawo ɗauke ta cak ya kai ta bayi ya tsaya ta wannan ajiyar zuciya ta sauke tana zillo za ta fito daga cikin ruwa. Ya danna ta yana kiran Fatima, I'm sorry, I'm very sorry, I will do it again. Sai kin ji sauki. Yana magana ne out of mind. Sai sa mata albarka yake yi. Momi tun ihun Fatima na farko ta tashi daga bacci tana tunanin kalar azabar da za ta ji. Auren namiji ɗan shekara 36 years kuma bai taɓa aure ba. Har lokacin da ya fito yana kiran sunanta ta ji amma ta yi shiru. Tun da sassafe ya shirya ya fita direct asibiti ya kai ta. Sai da aka yi mata ɗinki tukuna ya yi mata wanka ya fuskanci ya ɓarna. Bayan wasu shekaru Bintalo an koma Hajiya Fatima Tanimu Aliyu ta je hajji ta je umra. Aliyu ya gina asibitin kansa a garin Kano. Yanzu yaransu 4 uku maza sai 1 mace. Zi da Sadam kuwa ba su samu haihuwa ba, sai ƙasashen waje suke zuwa neman haihuwa amma sai a ce lafiyarsu ƙalau. Malama Hajara kuwa an gundule mata ƙafafuwanta saboda sun ƙi warkewa, ga kuma ciwon da take fama da shi yanzu. Bayan HIV har da ciwon suga ke gare ta. Audu kuwa duk ƙuraje sun fito masa a jiki. Cutar HIV ta bayyana a jikinsa ƙarara. Ƙurajen har sun fara ruwa babu kyan gani. Lantana ta ba wa Tanimu haƙuri kuma ta roƙe sa gafara ya ce ya yafe mata. Ya mayar da ita saboda 'ya'yansu, amma kwata-kwata ya daina kusantar ta, babu abin da ke shiga tsakaninsu sai gaisuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi. Allah ka yafe mana kurakuran da muka yi ciki. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, ya tsare mana zukatanmu da iyalanmu da 'yan uwanmu da masoyanmu baki ɗaya. Na gode sosai da bibiyata da kuka yi da haƙuri da kuka yi har muka zo ƙarshen wannan labari. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, ya bar zumunci, ya bar ƙauna. Fatan za ku kasance a tare da ni cikin daɗaɗɗen littafan da nake kawo muku. Da wannan nake muku albishir da sabon littafi da zan fitar muku da shi mai suna Fi da Hariji. Ko da jin wannan sunan littafin kun san zai ba da show kala-kala. Kun ga dai an ɗora muku ahalin harajai. Ga wani kuma Fi da Hariji, sannan still ga wani ma mai zafi insha Allah, shi kam sai dai ku ga update ɗin shi. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci, ya bar ƙauna. Comment ɗinku da liking ɗinku shine ƙwarin gwiwata.